Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kalli Videon daga nan tashar Hausa TV. Tofah wani tsohon bidiyo ya fito kafin jaruma ta yi rashin lafiya, inji wata social media da ke nunawa cewa wani bidiyo ya fito na tsohuwar jarumar Kalli wadda aka fi sani da Maryam Yahya, inda aka ganta a kwance irin na mata 'yan iska. Sai dai kuma kash bidiyon bai nuno fuska ba, sai dai jikin gangan jiki. To gangan jikin ce mu dai bamu tabbatar ba tabbas ita ce ko ba ita bace ba za mu yi mata kage ba mu ce jaruma ce. Mu dai ana mu tunanin to ba za mu ce ita bace ba, ko ba mu da zabi. To amma ku za ku iya zaɓen mana, masu kallon bidiyon nan ku duba a ƙarƙashin bidiyon da kuke kalla, za ku iya mana comment, mu kuma za mu iya ganin abin da ka faɗa gaskiya ne ko kuma ba gaskiya bane ba. Za mu yi maka reply da abin da ka faɗa, amma jama'a kada wani ya zata mun yaka ne da mu batanci kuma wani abu. Mu ma ba mu ne muka yi ba, ballantana mu a ce mu muna buga labari ne. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu akai-akai. Kar ku manta. Mun gode.